da dai bai barci jiya ba sai samun dan huta wani shi ma da wani ya kai wurin salamatu shi na ga shi wallahi na bugu da gaske Allah na illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam asha ai wallahi bazan bari ba duka cikin mafarki ai kenan da gaske na wallahi sai ya kashe ni wallahi sai ya kashe ni zan samu wallahi sai dai da hin ganin shi Allah wallahi sai na gama da shi irin wanga duka ai asha gobe da sai na san da dare ya ga daman wallahi halaka ni dan banza tun yanzu ka ya halaka mutum assalamu alaikum inna lillahi wanga na rinke idan ni bari wallahi kashi ne kai kaga abin tsaya mana me yake maka ka dai ga abun ni zan gani wallahi inda ka gani wallahi amin zan gani me yawa aradu Allah min batuma in ni farwan kamar gana shege ne da Allah wallahi ne dazu da rike ni wallahi yayi talausa ta gaba Allah dazu ilin kare wallahi domin su kare ina nan zan na ranan ya rike ni wallahi to wannan da asuba da ba ni shi ya mira kaman ayina guys dazun ga cikin bisa wata babba hanya wallahi to ku da ku sai a ga mariya wallahi